malam wanda suna tambaya Allah malam menene ingancin maulidi domin wasu mutane suna sukar mu duk lokacin da muka yi maulidi da Allah malam menene ingancinsa in sa kana assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ita rayuwa fahimta ce kowa da irin tasa, amma abinda ake bukata a musulunci ai adalci shine idan ka samu fahimta kuma ka samu wani wata fahimta sai ka zama adali. ba za ka ɗauka fahimtar ka ita ce daidai ka tura mutane wuta ka kafurta su ba ko ka bid'antar da su akan wannan, ko kai kuma ka mun karantar da shi ka ce munkiri ne akan wannan. a adalci ake yi. fahimtar wane malaika jibril alaihi salam bai zo ya buga mata stamp ya ce ta Allah ya dade ita ba, ta wancan ma haka, kuma an barwa mutane abu ne a buɗe domin hankali Allah ba mutane. farkon da zan fara ba misali yakin ahzabu da aka yi, da aka gama annabi alaihi salam ya je koma gida, nana Aisha radiyallahu anha ta zo tana wanke masa kai, sai jibrilu alaihi salam ya shigo. ita ce yanzu kofar da a masallacin annabi alaihi salam ke kiranta babu jibril. sai ya shiga gurin annabi alaihi salam ya ce ya rasulullahi kun kwance damara ne? sai ce mun kwance. sai ce mu kuma malaiku ba mu kwance ba, Allah ya umarce ka je ka yaki bani quraiza. sai annabi alaihi salam ya ce a je ai shela a ce wanda dai ba da gaskiya da Allah da ranar lahira kare ya sallar la'asar a Madina sai a bani quraiza. wannan umarnin yana fita sai sabai suka rabu biyu ruwanullahi alaihim wajen fahimta. kashi ɗaya suka fahimci ko za a kai gobe ba za a yi sallar la'asar ba a Madina sai an je bani quraiza. kashi ɗaya ko suka fahimci gaggawa ake nufi, da sallar za ta kama ka kai maza ka tafi shine abin da ake bukata. wanda suka fahimci haka suka yi sallarsa a Madina sannan suka tafi. wanda suka fahimci waccan sai da suka je bani quraiza wani ma rana ta faɗi sannan suka yi. da annabi alaihi salam ya zo sai suka gaya masa fahimtar su sai ce duk kun yi daidai, saboda kalmar harshen damo ne da ita. to saboda haka duk abin da aka samu wannan ya fahimta nan wannan ya fahimta nan to babu rigima a ciki. amma dalilin da aka ce mai maulidi ya dogara da shi yake yi akwai dalilai. farko abin da ya sa akan yi maulidi wato munasaba ce. munasaba shine idan abu ya faru, idan ya maimaita ranarsa ta dawo to ita ke kira munasaba. ana iya zama a tuna wannan abun a kuma yi wa juna bita, wanda ita ke kira munasaba. to maulidi da ake taruwa a yi wannan munasaba ce ta sa. ko munasaba a duniya ana yin ta da dama. Najeriya nan duk da Oktoba izo sai an yi hutu an tuna lokacin da aka karɓi mulkin kai na Najeriya. to amma a musulunci annabi alaihi salam munasabarsa shine litinin, yana azumi litinin. aka ce masa saboda me yace dan ran aka haife ni. aka ce tunda ko yana wannan to lokacin duk da ranar haihuwarsa ta zo in kai wani abu kayi daidai. wannan na ɗaya kenan. sannan na biyu me ake tattaunawa a maulidi? ana tattauna ɗabi'un annabi alaihi salam. ana ganin irin baiwar da Allah ya wa musulmi ta aiko annabi alaihi salatu wassalam, shi ake tattaunawa. to dalilan masu maulidi akan wannan dan sai annabi alaihi salam ya fito masallaci ya tadda sabai ruwanullahi alaihim sun yi halaka, sai ce da su me ya zaunar da ku ana? sai suka ce ya rasulullahi mun zauna ne muna tattauna irin baiwar da Allah yi mana ta addinin musulunci da shari'a da Allah ya aiko mana da ita. sai annabi alaihi salam ya ce za ku rantse da Allah babu abin da ya zaunar da ku anan sai wannan? sai suka ce mun rantse da Allah babu abin da ya zaunar da mu anan sai wannan. sai ce to ban sa ku ko rantse da ina musu ba, sai dan mala'ika jibrilu alaihi salam ya gaya min a yanzu Allah yana alfahari da ku a gurin mala'iku. yace tunda haka Allah yake, in aka zo tattaunawa wannan abin ake tattaunawa. sannan wani abin da yake ciki shine ilmantarwa. darabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. neman ilimi farilla ne akan kowane musulmi. to hanyoyin gabatar da ilimi suna da yawa. malamai sukan bi hikimomi wanda ilimi zai isa gurin mutane, musamman a wannan zamanin da mutane suka sakandanta. namiji ya zama sakandami, mace ta zama sakandama.
kowa sai ya yanke hukunci ya ta addininsa da ka. kuma waɗansu malaman kuma malam waka-waka ne shi kuma, saboda haka idan aka zo ka haɗu da malam waka-waka ba za ka ƙaru da komai ba. sannan aka zo sakandami ya miƙe kafarsa abin da ya ga dama zai ta yi. to sai aka ga wannan munasabar ta maulidi mutane suna saurara, sukan zo su haɗu su zauna su bar abin da suke, saboda haka abin da ya wajaba a kansu wanda ba su je sun nema ba to sai a kokari a zube musu shi. yasa lokacin sai ga abin da mutane suke samu a cikin watan na ilimi, inda makaranta mutum zai je sai shekara 20 bai wannan karatun ba. saboda haka an sauke amanar talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima. sannan ubangiji a cikin suratu yunus yace qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu. falala Allah da rahamarsa a kansa ake nuna farin ciki. to annabi alaihi salamu da alqur'ani falala Allah ce rahama ce, dan haka an hada an nuna farin ciki an yi daidai. wannan sune dalilan da isa ake yin wannan. sannan abin da ake karantawa wato hadisai ne, sira ce, shama'il ne, alqur'ani ne, salati ga annabi alaihi salamu da kuma waƙoƙi na majihu ne ban annabi alaihi. dukkanin su babu wanda shari'a ta hana, ba kuma wanda zaka tara mutane ka yi sai ce ba kai daidai ba, sai dai in tsaura ra'ayi ikurin ya tafi akan abin da yake so. wannan su ne dalilan da malamai suka dogara da shi ake yin maulidi. saboda haka wanda ya ga wannan daidai ne ya ɗauka ya yi shi kenan, wanda ya ga ba zai ba sai a rabu da shi. shi kuma da ba zai ba karya aibata mai yi bid'antar da shi ko ya kafirta shi ce ya yi kafirci, wannan ba an yaka shi an yi kuskure a wannan. saboda haka kowa ya adalci, kowa ya tsaya a nasa, in Allah ya tashi alkiyama kuwa zai ga wanda yake daidai. assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.